shine jahankalin su kafin a yi a ba su retention duk masu complaints su riga su yi musu in an riga an bayar ba shi ke na bayar gaya da hannu community gaba eh dama shi saboda sama accountability ba ni da bitu a nuna yawa to in kilo quantity ba ni da shi a nuna ya zan yi in gane cewa mutum a wannan rikicin kaga zai iya zama substandard da wanda zai iya leading to wannan failures misali sai na gabe yi ba sai in kwanta cikin ga wani rabu to ga ba abin da kace a yi kala ka sai ke yi because ina da proof to amma zai zani ma yau ta ni abin da ka bani nake yi wani kuma wayan na kwatwata su kai masu wani shi ne shi